abokina kaga so ya sani ina zubar da kwalla mai da na sani kaje ka nemo min mai sona. Abokina kuskure ka yi shi ka nema abuwa sannan kai tuba, Allahu ba zai kiyaye maka ba. An faɗa yakan zamo ya ce sai yanzu da ta faru a kaina na tantance. Ina ma za ki dawo gare ni mu yoko kawance, da na fi kowa sa'a a rayuwa don babban nasara ce. Kin yi mun halacci a rayuwa ta yaya za a yi na mance, ni kuma na saka miki da shiri ki dawo gare ni kimance. Da kuɗi yana sayan martaba da tuni na saya na mance, da kuɗi yana sayan soyayya da tuni na saya na kauce. Ke ce ta farko ke ce ta ƙarshe a cikin suke ta dabance. Na san na yi laifi da yake amma ki haƙuri mai suna. Kayo kirma ƙarshe ya sa ka dinga san bato jikinka duk yayo rama. Na ce karke ta mana ka ce da ni tana ba ka kyama, to ga irin ta nan yanzu waye gari yawa ya kai ne kake nema. A gare ta ban yi karya ba, sai wuya a ce ta yafe ma. Wani lokacin ta kira ka ko a waya ba za ka ɗauka ba, na baka shawara baka rike ba, baka yi wasu halarci ba. Amma ƙarshe ni awwal Adamu abinda zan ce je ka jarraba. Na ɗauka abokina yanzu sanace na same ta, tsoro nake ji abinda za ya fito mara daɗi gare ta. Domin abinda na yi mata zai yi wuya a ce ta manta. Ta bani yarda a ƙarshe ni kuma sai na yaudare ta. Zai yi wuya matuƙa abinda za na faɗi ta fahimta. Ta bi ni sosai a baya ni kwashe fi'o na dinga kyararta, amma kuma yanzu santa nake ko yaushe ina bibiyarta. Ita kuma ta samu wani ta ce da ni na kyale ta. Ni kira nake maza da mata mu bar yaudara dangina.